Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ina mana fata alkhairi. Kamar yadda kuka sani sunana Yusuf Al-Shabab aka Baban Yasmina. Ina mana fata alkhairi. Kamar yadda na yi jawabi na a wancan jawabi na da na farko akan ainihin tsirarun wasu mutane wanda suka shahi ‘yan Najeriya da suke muna irin kallon mu ba wasu bane ma, mu bamu da wasu galihu ko mu wasu kaskantattun mutane ne mu 'yan Nijar, wato ainihin 'yan arewacin Najeriya, wasu tsirarrakun 'yan arewacin Najeriya da suke mana wannan kallon. Shine zan ƙara yi mana wani ƙarin haske game da harakokin Nijar, abin da ya shafi ƙasar mu ta Nijar. Kun san mafi yawanci idan aka ce mutum kifin rijiya ne bai taɓa zuwa ko ina ba, to ba za ka taɓa ganar da shi ba, ba zai taɓa fahimtar komai ba. Ta ya wanda yake cikin gidansu ko kuma wanda ƙasa ɗaya ce ya tafi, ba ɗan yawon duniya ba ne, ba zai gane komai ba. Kun san mafi yawanci ko wasu mutane idan aka ce Nijar da suke rena Nijar, idan aka ce Nijar su fa sun ɗauka Nijar ɗin nan gari ɗaya ne, gari ɗaya, kamar matsayin Kano a cikin Najeriya ko matsayin Kaduna cikin Najeriya ko jihohi dai jiha ɗaya tal, haka suka ɗauki Nijar. Da an ce Nijar, bar mu je Nijar mu ga Sahara, bar mu je mu ga raƙumma, kamar yadda wannan jaruman nan ta Kannywood gara ta je Nijar ta ga raƙumma ko menene da ta je Dubai. Ai ba su sani ba, wanda bai sani ba shine yake wasu maganganu can. Ai mu Nijar alhamdulillah sai mu gode ma Allah. Sahara nan arziki ce kuma ni'ima ce a cikin ƙasa. Bari in muku wani ƙaramin misali, abin da yasa nace ai mu Nijar alfahari ya kamata mu yi da Allah ya ba mu Sahara a Nijar. Alfaharin mu ne Allah ya ba mu Sahara a cikin Nijar. Abin alfahari ce. Sahara ni'ima ce, duk inda ke da kai Sahara to ni'ima ce. Arziki ne, ni'ima ce Saharan nan. Akwai kasashe na duniya da dama da a ce sun san yadda za su yi in kuɗi suna sayan Sahara, na tabbata sai sun zuba kuɗi an musu Sahara a cikin ƙasarsu, kamar yadda ake yin bahar, ma'ana teku a cikin ƙasashe yadda wasu ƙasashe suke da teku. Bari in muku ƙaramin misali da na ce muku Sahara ni'ima ce kuma arziki ce kuma abin alfahari ne ga 'yan Nijar a ce ƙasarmu tana da Sahara. Ƙasashe na duniya waɗanda suka ci gaba ba a kai Larabawa ba. Wai kun taɓa ganin Balarabe ya yi rayuwa inda babu dutse ko Sahara? Ku zano mini ƙasashe na Larabawa wanda suka ci gaba manya-manya wanda ake ji da su inda babu dutse ko Sahara. To alhamdulillah mu ƙasanmu ta Sahara ce da dutse, samfarin ƙasar Larabawa ce ke ga Nijar. Ƙasar baƙaƙen mutane ce Nijar. Lalle muna da Larabawa amma ba su da yawa, amma mu ƙasanmu samfarin ƙasar Nijar, samfarin ƙasar Larabawa ce, daular Larabawa ce Nijar. Samfarin daular Larabawa ke gare ta. Ku duba ku ga Alger ba su da dutse da Sahara. Ku duba ku ga Libya ba su da dutse da Sahara. Mu tsallaka mu tafi Masar ba su da dutse da Sahara. Mu tsallaka waɗangare wanda ake ƙarya da su Larabawa da suka ci gaba, su Kuwait ɗin nan, irin su Kuwait, irin su Dubai gata nan, ba su da Sahara. To shi kaɗai ya ishe mu misali, Balarabe na asali bai iya rayuwa inda babu dutse da Sahara. Allah kaɗai ya san sirrin da ke cikin dutse, Allah kaɗai ya san sirrin da ke cikin Sahara. Shi yasa Larabawa sun fi kowa jin daɗi a duniya, sun fi kowa arziki a duniya. Sahara ai wani sirri ne na musamman wanda Allah ya yi a cikinta, wanda bai sani ba shi zai rena ta. To amma duk wani arziki ai yana cikin Sahara. To 'yan Nijar mu ɗaga hannu mu gode ma Ubangiji da Allah ya ba mu Sahara nan dai da ake ta gai. Ba ku gani ba a Dubai? Ƙasashen duniya suke zuwa su zo, an yi wuraren hutawa otal-otal a cikin Sahara. Turawa ne da 'yan ina suke zuwa cikin Sahara nan suna rayuwa suna jin daɗi. Kun taɓa ganin Balarabe ya yi rayuwa inda babu dutse da Sahara? Duk ƙasashe na duniya ba a kai Larabawa jin daɗi ba, ba a kai Larabawa hutu ba da kuɗi da menene.
amma sun zaɓi su yi rayuwa a cikin sahara da dutse, ba su zaɓi ba su yi rayuwa irin cikin wurare ga sanin dai wanda sai a hankali. Duk inda ke da ƙasar Laraba, daular Laraba, sai kun ga akwai ta da sahara, akwai ta da dutse. To saboda haka 'yan Nijar wannan abun alfahari ne gare mu, mu ƙasar samfarin ƙasarmu samfarin daular Larabawa ce. Muna da Larabawa lalle ba su da yawa, amma samfarin ta mu daular Larabawa ce Nijar. To alhamdulillah, wasu abin da suka doka ya ga ta Nijar, mu je mu ga raƙumma, mu je mu ga saharan nan, sun raina sahara, kuma sun ɗauka Nijar jiha ɗaya ce shi kenan. To in ba jahili ba wanda bai san me yake ba, yau ina ƙasar da za a ce maka gari ɗaya ne kawai. Duk wanda ya fito ya nuna ma ƙasa gari ɗaya ce, gari ɗaya ne, ai ka san jahili ne, bai san komai ba, kihin rijiya ne, bai je ko ina ba. To saboda haka Najeriya ya kamata a ce babu wata makwauciya ƙasa wadda Najeriya take ji da ita yadda kaman kwatankwacin Hassan da Husaini ko Hassana da Husaina, illa Najeriya da Nijar. Kusancin Najeriya da Nijar ai ya wuce. Ƙasar baƙaƙen mutane ce Najeriya, Nijar ƙasar baƙaƙen mutane ce. Arewacin Najeriya wani yare suke? Suna Fulatanci, suna Hausa, suna Barbarci. Muna da bare-bari a Nijar, muna da Hausawa a Nijar, muna da Fulani. Suna jin yarenmu, muna jin yarensu, kuma su musulmai ne, mu ma musulmai ne. Turawan mulkin mallaka sun mulke mu, Turawan mulkin mallaka sun mulke su, kuma kusan lokaci ɗaya aka ba mu incin kai. To wani asali ɗan Najeriya ya fi ɗan Nijar? Suna da masu kuɗi a Najeriya, muna da masu kuɗi hamshakai a Nijar. Suna da matalauta a Najeriya, muna da matalauta a Nijar. To wanne ne? Me za su gwada mana? Ba za su gwada mana komi ba. Illa kaci mu taru, me ya kamata mu yi tunani a tsakaninmu? Illa kaci mu tsaya, illa bayan mu tsaya mu kama ma junan mu cuɗanni in cuɗe ka, ta yadda za mu samu mu haɓaka ƙasashenmu biyu su ci gaba. Me ya rage? Mai kuɗi nawa ne wanda suke cikin arewacin Najeriya? Idan za ka duba, akwai hamshakan masu kuɗi wanda ake ji da su a arewacin Najeriya. In ka duba za ka ga asalinsu 'yan Nijar ne. Manya-manya ma'ilmanta 'yan arewacin Najeriya sai an samu da dama waɗanda asalinsu ko ba a haife su a Nijar ba, asalin tsatsansu 'yan Nijar ne. Malamai nawa ke da kai wanda ana ji da su a arewacin Najeriya? In ka duba, idan ba a haife su ba a cikin Nijar, to uwayensu ko kuma kakanninsu asalinsu 'yan Nijar ne. Za ka samu akwai mutane wanda an yi auratayya kamar yadda na faɗi a wancan bayani nawa, tsakanin 'yan Nijar da Najeriya. Wani uban shi ɗan Najeriya ne, amma uwar shi 'yan Nijar ce, kuma yana can Najeriya zaune, ko kuma yana nan Nijar. Wani uwar shi 'yan Nijar ce, uban shi ɗan Najeriya ne, kuma yana can Najeriya da zama, ko kuma yana nan Nijar da zama. To kun isa ku raba Nijar da Najeriya ne? Sai mu ji ta yaya za a raba su. To kenan wannan wani gurgun tunani ne wasu da suke, duk wanda yake iya raba Nijar da Najeriya, to kwatankwacin zai iya raba uwar shi da uban shi ne. Ni haka na ɗauka. Duk wanda yace ya iya raba Nijar da Najeriya, to zai raba uwar shi da uban shi, zai iya raba uwar shi da uban shi. Mana ai auren Nijar da Najeriya, to Allah kaɗai ya isa ya raba wannan auren tsakanin Nijar da Najeriya. Kwatankwacin aure ne ai na muku misali. Duk wanda yace zai iya raba Nijar da Najeriya, to zai iya raba uwar shi da uban shi. Ga wuri nan sai a jaraba mu gani. Kamar yadda na faɗi, Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasar Najeriya, to ko shi bai isa ya raba Nijar da Najeriya ba, saboda an riga an saje an zama ɗaya. To sai mu ji, addinin mu ɗaya, 'yan arewacin Najeriya, yaran mu guda, kuna jin yaran mu, muna jin yaran ku guda. To menene kuma wani na nuna bambanci? Ku baƙaƙen mutane ne, mu baƙaƙen mutane ne. To menene? Kuna jin yaran mu, muna jin yaran ku, addinin mu ɗaya. To sai mu ji. To alhamdulillahi, saboda haka dole gurɓataccen mutanen nan, ku kanku 'yan asalin Najeriya, masu kishin Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, sai ku riƙa yi ma mutanenku bayani da kanku, ku riƙa ja musu kunnuwa da kanku kafin mu riƙa yi musu magana. Masu tunanin wata Nijar wata kamar jahannama ce, wasu tunanin su ai Nijar kamar wata jahannama ce. Nijar kaza. Ku tambaya, ai kuna da celebrities mutanenku
wanda kuke ji da su a arewacin Najeriya, irin 'yan Kannywood din nan, irin mawaƙan nan, irin arts da kuke da su, irin 'yan comedy nan da kuke da su, ku tambaye su dan Allah da Annabi wai idan suka je Nijar wace irin rayuwa suke yi. Abincinmu da naku yana da bambanci? Sa kayanmu da naku yana da bambanci? Ku tambaye su dan Allah. Ai daga cikin ku sai an samu masu ƴan uwa cikin ƴan Kannywood, sai an samu masu ƴan uwa cikin mawaka, sai an samu masu ƴan uwa cikin ƴan comedy nan masu zuwa Nijar. Ku tambaye su wai idan suka je Nijar wani irin gidaje suke shiga dan Allah. Idan ba su ɗauka muku hotuna, ku ce su rika ɗauka muku hotuna da irin abinciccikan da suke ci da irin hotel da ake kai su suna hutawa. Ku ce dan Allah su rika ɗauka muku kuna gani, saboda ko kan ko ya waye kuma ku gani. Wataƙila cikin duhu ne kuke, shi yasa kuke ma Nijar wani kallon wata jahannama ce can daban. Haka ya kamata ku yi. Mana su yi muku wannan abun, ku roƙi wannan alfarmar da Allah. Idan suka zo ku roƙe su wai dan Allah wani irin jin daɗi. Ai idan mutum yana shan wahala ko cikin wani kunci ne suke, idan suka yi zuwa ɗaya to da ba za su sake komawa ba. Kuna gani masha Allah, alhamdulillah, Allah ya yi mana ni'ima. Sallah ƙarama su zo, sallah babba su zo su yi wasansu. Babu ruwanmu mu ba mu damu ba 'yan Nijar. Mu shi ya samu Allah ya mana wannan ni'ima. Babu ruwanmu mu 'yan Nijar, babu ruwanmu da kowa. Idan ka duba cikin yadda 'yan Nijar suke zuwa kowace ƙasa, mu ma akwai mutane suna nan cinkoso cikin ƙasarmu, suna rayuwarsu, mu ba mu damu da su ba, kuma ba 'yan ƙasa ba ne. Da Turawa, Indiyawa ne, 'yan China ne, kuna ganin su suna cikin Nijar, su zo su yi rayuwarsu, mu ba mu damu da su ba. Babu ruwanmu mu wannan. Ba mu da bambanci mu a Nijar, kowa ya sani zaman lafiya aka san mu da shi, ba a san mu da tashin hankali ba. To za mu ci gaba da zauna da ku lafiya kuma.